ba kya soyayya ba gangar jiki ba. Ruhi na ba kya soyayya ba gangar jiki ba. Boy, the baddest producer. Ruhi na ba kya soyayya ba gangar jiki ba. Ashe so idan ya kama ka za ka sha uku ba. Mata da dama sun so ni ban so su ba. A yanzu na so wata ya kuma ta wahalar da ni duba. Dubi halin da na fada dan sanadinta ne. Na baki soyayya ki bani bajin kunya. Ruhi na baki soyayya karkiya da ni. Alaka da ke na shirya zauna da ke bajin kunya. Farin ciki ki bana soyayya ina ji da ke. Ga jiki duk yara me dan tunanin tare. Ba dare ba rana burina na ganta ne. Sanadin ki ne ciwon zuciya har ya kama ni. Na rasa magani a jiki kuma babu sauki gare ni. Da a cikin san yadda nake ji a jiki ne. Na sani zaki faranta min ko sau guda ne. Kullum ina a tunaninki ban iya bacci. Idan na hango kamanninki wayo ni wayo. Sai na hau bulayi cikin gari layi layi. Ko da a ce zanganta raina yayi sanyi. Na baki soyayya ki bani bajin kunya. Ruhi na baki soyayya karkiya da ni. Alaka da ke na shirya zauna da ke bajin kunya. Farin ciki ki bana soyayya ina ji da ke. Ruhi na baki soyayya ba gangar jiki ba. Shi so halitta ne da ke tafiyar da numfashi. Kuma so halitta ne da ba a gani a kama shi. Shi so halitta ne da ba a gani a ture shi. Don so idan ya kama ka zai tsai da numfashi. Na sani duk mai kushe so bai yi arba ba. Wasu na faɗa min na zauce a kan ki ban duba. Komai za su ce a gare ni ba laifi ba. Ruhi na baki soyayya ba gangar jiki ba. Akan san ki ne ma ya sani yau ba ni yin duba.